zamani, jarumin zamani, jarumin zamani wanda zai da ni ku bari mu buga. In ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga. In na kayar da shi kaga shi ya da shi ni zan karaga. Rabbana na rika gunsa ne na faka shi ya so ayi haka. Jarumin zamani. Jarumin zamani, jarumin zamani. Kin ga ina ta magana bai wa Allah. Dan Allah ki tsaya ki dan kula da kai. Ina ta abun nan. Assalamu alaikum. Ai, sannu ya kai ne wallahi. Ya gurbi wallahi. ya zaki ma ka me zafi? Labin kenan. Labin kenan nan. Kai, Ai nake an ga ma wani da gaba da kalaka ne. Ashe da mun lafiya lau. Ka da lalawa wani wari ma kake yi. wallahi wanka ne na maka kaje ka karasa wankan. Ka san san yazo wani zai wata dai ma bai wanka. Gaskiya da alama. Ina jirin sa ne wannan. Allah ya sa. Allah ya sa gidan a gidan To ai kin gane duk mutumin da yake da matsalar kwakwalwa. Bashi haka. Ko kwanaki da kika zo wucewa ce kana tare da shi koransa yake so ni ne daga gidan bulan mun saboda ya samu matsala. baya mun tsari ba sai wannan kuma labari. An kore shi amma kullun sai ya zo. Wallahi. Ai dole kole ina wannan ya kike. Gida. Jama'a alhamdulillah duk lokacin da naga kina wucewa ta nan kike zuwa da gidan ku ne wannan. Alai yayi. Ina ganin ya kamata a shi gidan na hayar da Gaskiya ya kamata ku. na kudin nan da na tura account din da Yana ka san za a yi canjin da canjin kuɗi na Najeriya to ina ganin da mu ta ajiyar su zama takardu ina ganin gwara zuwa a rushe ka da wani matsalar kaiwa yankin. a to yanzu kuɗin ba a muku wannan aikin da shi ma ba ya karshe takardu za su zama Gaskiya ne. kai kuɗaɗe nawa ne suka za su zama takardu kake Na je tunanin banki na ga layi yayi yawa. Ma ya kamar ina su bashir special suna nan. to ka zo da su rushe gidan Insha Allah. no kuɗin ne ba ma son su daɗe ne no kake da wannan dan karamin aikin mu ne ai Ai ga dan karamin aikin mu ne Yau ma za fara ki. gobe kuma gashi sai dai ki hakuri ba na yawo da cash amma insha Allah zan zo na ga yanayin aikin ina zo zan san me ya kamata ka muke so Gaskiya ya kamata gaskiya. a to insha Allah gashi kuma to no problem dai ya kamata gaskiya ka zo gidan nan nasu Za a yi aiki da zai kiwa daɗin naku bayani da mun din naku ba za a zo a rushe zuwa yamma ya kamata wannan dan wahala ne ƙara sa wanka kai wankan kashi ma za ka yi mai Jarumin zamani, jarumin zamani. Masoyiya kula da ni karkiya da ni. assalamu alaikum Ya nike ganin hajaran hajaran. Tunda ka gani da fara'a da farin ciki ai kan maganar nan ce ta kwanaki da nazo ta yaran wajenka. Au to Allah ka Adamu kake faɗa kenan. Adamu ko? Alhamdulillah yanzu kaga yaron abin da ni ya rabu ma da yaji an ce Adamu kaza ranar nan kawai sai na gani da alqur'ani a hannu da doguwar riga jallabiya irin da hulata irin wannan da sarbi a hannu Adamu sai naga kawai zai tafi karatu ne kafin ladan ma ya kira sallah Adamu ya shiga Allah ya ma albarka
Adamu kafin a ce da kai ladan ya kira sallah Adamu yana masallaci. Allah ma albarka. Ni na gode muku. Allah ya saka da alheri kuma dama haka ake son duk mutumin da zaka ba shawara ka ba ta kirki. Gaskiya idan ya dauka kana da lada. In bai dauka ma kana da lada. Wannan shawara da kuka bani ne masa faɗa ko tsananta addu'a da daddare alhamdulillah dan gaskiya addu'a ta yi. Addu'a ta yi. Nagode. Allah saka da alheri. Nagode ma. Kai. Yasa na zo da farin ciki abokina wallahi. Nagode. Ka farin ciki. Ka zo ka samu abokinka ka gaya masa in ka farin ciki masoyinka ka gaya masa gaskiya ne wallahi to nagode nan ma da ka bani nayi wallahi to Allah saka da alkhairi zan koma zan Allah ya albarka nagode Allah saka da alkhairi madalla sai an jima madalla Hello Salisu ya kai mun haka. Na zo ina ta jiran ka na ba da kayan aiki da komai kuma ina jira a zo a aiki ma ba a fara ba. Okay to shikenan idan ka zo komai da komai ga cikin na ajiye shi a gurin. Ni fita zan yi. Okay to ba matsala asala. Jarumin zamani jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga in ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga in na kayar da shi kaga shi ya da shi ni zan karaga akwai dalili ne kin san shi so alaka ta jini Allah ya haɗa jini na da naki gaskiya na kama da shi wasa dan Allah ki tsaya kin ga Jamila na lillahi wa inna ilaihi raji'un na lillahi wa inna ilaihi raji'un Maryam ba ta gidan mu wai ni ne kuwa lokacin sallah ya zan je sallah jarumin zamani jarumin zamani jarumin zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga in ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga in na kayar da shi kaga shi ya da shi ni zan karaga rabana na rika gunsa ne na faka shi ya so ayi haka. A'a ya naga kana ta aikace ne babu komai ne? Wallahi ga muna ta aikace ne kuma ga abinci ya kare. To kuma ni kaga abincin nake bukata saboda zan tafi aiki. To in ba da maka dan jira mu nan da 'yan mintuna kalilan za a kammala wani. Okay to ba matsala bari in jira ka zuwa don wasu mintuna haka. Idan Allah ya sauri a kammala da Allah sai a kawo. Okay to nagode. To ga insha Allah yanzu za a kammala bari ba musu magana a cikin. Kai. Allah dai ya za mu haɗa nan. Ƙwarai da gaske. To da mun kana zuwa irin guraren nan kenan. Ni ai nan gurin cin abinci na ne ko da yaushe. Gaskiya ne. Ni kuma kaga wallahi ban saba zuwa ba yanzu ma kawai na zo gimta ne na ji ina buƙatar tsaya ci abinci. To alhamdulillah tun a makaranta da aka gama ko ba ƙara haɗuwa ba. Wani ya labarin Abdul kuwa? Abdul nawa? Abdul naka da ashe baka manta shi ba. Abdul yana nan. Gaskiya ne. Ya ɓata tun a makaranta rabona da shi.
har yanzu yana dan je maneji a gareji. A gareji yake aiki. Gareji kuma? Kwarai da gaske. To amma abin ya bani mamaki kamar Abdul a ce yana gareji. Ka san fiye da yake da kwakwalwa fa? Kwarai da gaske. Bokon yana da kwakwalwa a kanta. Sosai. Yana da ilimin addinin nan. Sosai kuwa. Amma ba zan yi mamaki ba saboda yanayin rayuwa ke. Gaskiya ne. Kaga shi hakan ya nuna bai dogara da bokon da yake ita ba. Gaskiya ne. Ya kama sana'a. Wannan haka. Idan dama ta zo sai ya aikin gwamnati. Gaskiya ne wallahi. Ni ma ya burge ni fa. Gaskiya ya burge ni. Wallahi Allah haka ake so da. Kuna waya da shi? Ko yau ba za mu haɗu da shi. To dan Allah idan kun haɗu da sai ina gaishe da shi dan ni rabona da shi tun a makaranta. Zan gaya masa. Kuma insha Allah idan na samu lokaci sai mu haɗu sai mu je dan duba shi da mu karanta. Ba matsala. Ba matsala. Ba ji daɗi gaskiya. Ba damuwa insha Allah. Ba matsala. Nagode. Nagode. Ni matashi da ni nake rike da wannan wayar. Wannan karamin ana rike iPhone. No, Maryam. Yanzu kai hankalinka kwance yake. Har wani magana abokai kake da waya. Yau fa baba ya kai wata baya gidan nan. Amma kai ta abokai kake yi? Gaskiya ne Maryam kenan. To me a ciki dan baba watan sa guda baya gidan nan? Nema ne fa. Wata uku, wata hudu, wasu ma shekaru suke basu dawo gida ba. Abin kenan. Wai ka manta waye baba? Yanzu haka wannan dadewa kana iya jin kira police station. A ce a zo ana neman muna iya zuwa mu iskiya tattago da tashi hankalin mu. Gaskiya wai me ma ka wannan magana baban ma police station? Abdul kenan. Wai kai kana manta waye baba ne? Ko ka manta waye ne? Gaskiya. Abun bayanin nan nake abun dubawa ne. Yanzu ya yake so a yi? Wallahi je ban yi bacci kirki ba. Gatin da zaka man daya in kana so hankali na ya kwanta ka tashi ka ji duk wani wanda ka san yana mu'amala da shi ko suna wani hurɗa ta arziki abokansa dan Allah ka je ka tambaya. Ka ji ko sun ji wani labari sai ka zo ka ga mana musanta ina zamu fara. To ba matsala in Allah yarda hakan za a yi. Amma ni ina ganin ba matsala bane baba zai dawo. Amma ni yanzu daga ina zan fara? Ko in fara zuwa garejin gani ko wani mai kuɗi ya abun nan? Gareji. Yanzu baban baya nan muna cikin wani tashin hankalin kana magana gareji? Kuma in kaga dama ka fara ta sama in ka so. Ni fa shawara ne ma wajen ki. Amma yanzu zan fara biya ta babban layi. To ba matsala. Sai na dawo. Wato rayuwar nan fa na lura idan mutum ba ƙara tsayawa ya rike sana'arsa da kyau ba zai shiga matsala. Allah kuwa. Zamani masoyiya kula da ni karkiya da ni masoyiya. Allah na rasa yadda zan yi, Allah ina roƙon ka kawo. Jarumin zamani, jarumin zamani.
zamani wanda zai yi da ni ku bari mu buga in ya kayar da ni ko ya jefar da ni shi ya hau karaga in na kayar da shi kaga shi ya rashi ni zan karaga rabbana na riga gunsa ne na baka shi ya so ayyaka jarumin zamani zamani masoyiya kula da ni karkiya da ni masoyiya kula da ni karkiya da ni talaka bai kudi rabbana ya nufa dole ne ya yi haka samun ka jarrabawa da shi haka ma karkamance da haka